Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A takaice dai ba tare da an ɓata lokaci ba, kowa ya sani daidai gwargwado ni ne Salisu Shu'aibu wanda aka fi sani da darakta. Kamar yadda kuka sani in kuka ga mu kun sani akwai magana ko akwai jawabi. To a kwanakin baya mun yi muku magana akan fim ɗinmu mai suna Mugun Daji wanda mutane suke ta magana ganu akai cewa ba a saka musu da shahararren fim din mai suna Mugun Daji. to insha Allah saboda an samu dan ishu ne da a can lokacin aikin nasa. muna masu ba ku hakuri akan wannan jira da kuka sha. Yanzu fim ɗin Mugun Daji mun shirya tsaf mun ƙara inganta muku shi fiye da yadda kuka kalle shi a tare. Alhamdulillahi mutane su saurare mu nan da ba daɗewa ba, za mu isar muku da wannan fim ɗin. Mugun Daji Fim ne wanda ya faɗakar, ya nishaɗantar, ya ilimantar da al'umma sosai, wanda in ka kalli wannan fim ɗin za ka ba da labari ba a inda kake ba, a nesa da inda kake ma za ka ba da labari. Sannan muna masu haƙurƙurtar da al'umma cewar sun daɗe suna jiran wannan shiri na mai albarka Mugun Daji ya fito su kalla su farin ciki. To alhamdulillah wannan fim mun tsaye da date da zamu haska muku wannan fim din a YouTube channel ɗinmu na YG Dan Hajiya. Insha Allah Mugun Daji namu ne kuma Mugun Daji naku ne. an inganta shirin fim ɗin Mugun Daji ya bambanta da dukkanin sauran fina-finan Hausa da kuka saba kalla a yau. Ku dai ku kasance da mu a YG Dan Hajiya YouTube domin ku sami naku wannan fim ɗin ingantacce da za mu sauke shi. Ranar 25 ga watan August 2023. A sannan bayan haka muna masu sanar da al'umma cewa akwai fasta da muka sake ta wannan fim Mugun Daji. wacce daga fasta in ka kalle ta insha Allah za ka san cewa wannan fim din gagarumi ne, mashahuri ne, kuma an ka kalle wannan fim din ba za ka yi da na sani ba sai dai kai san barka. Wannan fasta za mu fara dillancin ta ne a wajen Kamal Jiketi, wato ni kenan. Ni ne zan dinga dillancin wannan fasta na Mugun Daji. In kana so fasta Mugun Daji Za ku same mu a Kano, karkasa da local government Tarauni, opposite babban Gizu Special Primary School. Insha Allah. Fosta ba wani kuɗi ne tsaraba a kanta ba, kuɗi ne kalilan naira 300 ne kacal for each poster. Za a karɓe ta ne akan price naira 300 ba a tsawala ba. To ni da gargadi na a gurin yan downloading ne da Allah dan Annabi. Mutum zai zo kawai zai je ba zai sai fasta ba, zai zo ya fara tura mutane fina-finai. Kashe kuɗi muka yi muka ɗau aikin nan. Kawai kun zo kuna siyan, kuna zuwa kuna ɗaukar aikin mu kuna tura mutane ba tare da ka sai fasta. Fastan nan ba tsada ne da ita. Abota kasuwancin mu ina jin kunne ga masu downloading dan Allah, saboda majority mutane zaka gani mu muke fita mu sha rana, ruwa ya dake mu, rana ta dake mu muke yin aiki, amma kuma wasu a banza zaka zo kaga sun samu fasta sun zo sun liƙa amma kuma ba sa sayan fasta. Dan Allah to ina jin kunne ga masu sayan da masu liƙa fasta mu ba sa siya. Fasta mu ba wani mai tsada bane, 300 ne kawai kacal. Kaga ku ci halal mu ma mu ci halal, amma ba zai yi a ce mu mun je mun sha wahala ba. Kawai kun zo ku kuma kuna zuwa kuna daukan aikin mu, kuna zuwa kuna tura mutane ba tare da kun zo kun sai fasta. Shine dai gargadi na. Akwai wanda muka ba dillancin fastar, insha Allah za ku same ta a gurin sa Kamal GKD. Za ka tuntuɓe ni, ina nan karkasa Photostar da local government area. Za ku yi contacting dina ta phone number kamar haka domin buƙatar wannan poster 07067068455. Don kuma za ku same ta a nan Karkasara opposite babban Gizi Primary School. Insha Allah za ku samu wannan poster. Kumanta wannan poster ba wai tsada ne da ita ba, naira 300 ne za ku iya samun ta a gurin su. Kun san duk wanda ya dauki fim din mu ya je amfani da shi ko ya je ya sai da shi ba tare da ya sai poster ba, wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma kuɗi aka saka aka yi wannan aiki, bai kamata a ce ya ɗauka kawai dan ya ga an ɗora shi ya ɗauka ya je ya sai da shi nemi kuɗi da shi ba tare da ya ji ya nemi izini ya samu wannan poster da aka kiyasta za a ringa sai da ita ba. Ba wani ga akwai number da za a saka muku, duk inda kake za ka iya kiran wannan number, insha Allah za a faɗa ma inda za ka zo ka samu wannan poster. Wannan fim Mugun Daji ku kalle shi ga fastar mu nan mun fitar muku da ita, wacce za ta kayatar da ku, za ta faranta muku, kuma sannan kuna kallon fasta kun san cewa wannan fim an shirya masa, kuma an yi aiki mai muhimmanci, mai daraja da kima, wanda mutane sun kalla ko da a cikin iyalanka ne, a ɗaki, a gida ko a
cikin ofis za ka kalli wannan fim din ba tare da haufi ba, saboda ka san fim ne wanda aka shirya shi, aka tsaya aka yi nazari wajen rubuta shi, aka kuma ɗauke shi da aiki da ƙwararrun masu gudanar da aiki na fim. A takaice dai ni ne naku Salisu Shu'aibu darakta. Sannan ku saurare mu nan ba da daɗewa ba za mu saka muku wannan shiri mai albarka wato mugun daji kan YouTube channel ɗinmu na YG Dan Hajiya. YG Dan Hajiya YouTube. YG Dan Hajiya. Mu kasance da ku je ku yi mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa akan wannan YouTube channel ɗin namu mai suna YG Dan Hajiya. Tun kafin a saki wannan fim ɗin, idan kuka yi subscribing nasa, idan aka saki wannan fim ɗin za ku ji notification ɗinku ya yi ƙara insha Allah akan wayan. Wannan fim ɗin na mugun daji fim ne mai abin tausayi, fim ne mai faɗakarwa, fim ne mai nishaɗantarwa, fim ne wanda za ka kawai kaka bari a baka labari. Mugun daji namu ne kuma mugun daji naku. Wannan YouTube channel din mai suna YG Dan Hajiya, domin ku kashe kwarkwatan idan ku je ku kalli fim din nan, kayataccen shirin nan namu wato mugun daji zai zo muku 25 August. Insha Allah a yi mana subscribing, a danna mana alamar karawa kilan ni ne dai naku wanda ku fi sani da AK Alios.